Mutu ne. Barka da zuwa. Ai ga tun da zuwa Allah na ɓata lokaci. Son in nake in gane ki gaba ɗaya ina baki labari. Tunaninki ya riga ya ratsa zuciya da. Wurin wanka tunaninki nake yi. Bacci tunaninki nake yi. To gida da bayan gida nake nake tunani wallahi masoya. Ke ni akan ki sai na hau wannan bishiyar na hau na hado ba komai na ba akan ki. Allah ni saboda nake jin kaunar ki zuciya a bani la speaker zauna masallaci jama'a in ce ina son ki zan hada ma kowa ya ja don haka in hada miki sai na hau bishiyar nan na hado in hada miki Allah da gaske nake miki ka san ya za a yi in dai kana so na da gaske da ba a taru gure da nufi dauka kai ka ci eh wai Allah na wai kai ba Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baiwar Allah me yake faruwa ne? kai na so na ba abinda ba zai iya kai na ba shi ne ba shi a tarugu Ku daman matan zamanin nan wallahi azzalumai ne ku. In mutum ya mace akan ku ba abinda ba ku mai na zalunci. Bawon Allah me ya faru ne? wuta ta sami a baki wuta ta sami a baki da ba haka so yi wannan zaman take idan Allah ya yarda ba za sake soyayya ba Ka ce me? ba za sake soyayya ba Yanzu kana son ta ko ba? ina ba so ta gidansu sai gidansu